in ya kama in yi takara zan yi takara, in ya kama in tsaya in kare haƙƙina a cikin apc zan tsaya a cikin apc a ci gaba da gwagwata da ni sai na kwato haƙƙina. To ina ganin an dai abinda hausawa suke ce da malam masallaci. A gaskiyar maganan shine muna dai magana da jam'iyyar pdp a cewa bayan zaluncin da ita jam'iyyar mu ta apc ta tafka mana, jam'iyyun siyasu da yawa a cikin najeriya sun ga mu ba abin yarwa ba ne ba, kuma sun neme mu da cewa suna son mu zo mu taka karagan motansu domin kaiwa ga biyan bukatu na siyasa wanda shi ne zaɓe. Ita kanta jam'iyyar apc din mata neme mu kuma duka muna magana da su, amma dai maganan gaskiya shine ba mu kai ƙarshen wannan magana ba da har za a ce an ba da sanarwa cewa mun bar ita jam'iyyar ta apc mun kuma shiga wata jam'iyya. Wannan tabbas haka yake. Ai ita barin jam'iyyar apc ba ma ko in ma kace akwai yiwuwar barin jam'iyyar apc kaman kama rage ma abun gafi. Ai ita jam'iyyar apc ita ta bar mu, don haka nan muna da yancin mu je duk inda muka ga dama mu yi duk abin da mun kaso. Abin da ya tsaunar da mu kawai a cikin ta shine ma saboda ishu na diyauci. Mu ba mutanen banza ba ne ba, duk wanda ya san mu da magana in muka yi daya ita muke nufi, idan kuma ba haka nan muke nufi ba. So wannan labarin shi haka nan yake. Ba ni ne na je kotu ba, ni na bi ne a kotu bayan an shiga kotu, ni kuma na bi na ce a'a ina neman haƙƙina, ni an jama'iyya ta ce a yi zaɓe na share fage kuma ba a yi mana ba. Shi kenan abin da ya kai ni kenan. Abin da na yi a wancan lokaci ba wani abu bane ba wanda ba daidai ba, gaba ɗaya har yanzu in gobe na ƙara samun kaina cikin halin da na samu kaina a wancan lokacin zan yanzu ma na samu kaina cikin wannan, ko yanzu na kai jam'iyyar apc ta ƙasa ƙara yanzu haka maganar da ake yi. Saboda saboda abin da jam'iyyar apc ta yi mana zalunci ne ta yi mutanen zamfara. Mu muka yi faɗan mu da kanmu, muka dawo yau muka ce mun yadda mun yafe ma juna, kuma ita jam'iyyar nan ita ta kira mu ta ce ku zo. Abin da ta ƙi lokacin da shi abdulaziz yari ya je kotun nan, da jam'iyyar apc ta gwada ita uwa ce ta gari kuma mai son mutanen jihar zamfara, da lokacin ya kamata a kira mu, kai abin da kuke yi ba daidai bane ba, me ya faru, kai faɗi naka yari, menene naka gashi, kai Marafa me ya faru gashi. To ba haka nan muke so ba, abubuwan nan kai ka je kai kaza, kai ka je kai kaza, kai ka je kai duk maganar da ta wuce a lokacin nan. Ko yanzu ka ga na yanzu ni ne na tafi kotu da kaina, kuma na ce shi dinnan shi mai mala abin da ma yake yi haramtacce ne, baya a cikin tsarin mulki, kuma duk abin da ya gudanar baya da amfani, kuma kotu za ta soke shi. Yanzu haka ina kotu ina kalubalantar wannan, so ba wani abu bane ba sabo, ko gobe aka yi min kuma zan yi. Abokina ne, beyond that ban san wani abin nan ba, abokina ne kamar yadda mutane da yawa sukan ce kamar ko mun yi wani a'a, ni babu wani abin da ni ba haka na rayuwata take ba. Ni dai an taba ni a wannan lokaci na je in nemi kariyan in nemi haƙƙina na, Allah ya bani haƙƙina, cikin bani haƙƙina shi kuma ya bashi gwamna. In ya kama in yi takara zan yi takara, in ya kama in tsaya in kare haƙƙina a cikin apc zan tsaya a cikin apc a ci gaba da gwagwata da ni sai na kwato haƙƙina. Ya danganci abinda al'umma mu yawa suka duba suka ga menene shi zama maslaha. Don ka manta maganan ba ta Kabiru ba ce ni kadai, a'a ina jagoranta wasu mutane ne, kuma magana ba ta Abdulaziz Yara ba ce shi kadai, yana jagoranta wata al'umma. So abinda muka zauna muka ga shine maslaha, to bi izinin Allah shi zamu